Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Idan wannan shine farkon ziyartar channel namu, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe sai ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan mun ɗaura sabon fina-finan mu za ka samu, mun gode. Abin da ya sa ma kawai wannan harka ce ta exchanger wanda yawanci mutane sun fahimci yadda ake register na site ba sai na je na nuna muku yadda za a ɗauko site a Play Store ba. To a farko kawai zan bar muku link ɗin a ƙasan description wanda kana taɓa link ɗin zai kai ka site. Kawai za ka sa email naka da passport naka ka danna wajen sign off. Kana danna wajen sign off kawai za su tura maka confirmation link zuwa email naka. Kawai ka je kai active sai ka sauko app ɗin onus. Kana sauko shi kawai za ka zo ka sa passport naka da email naka. Kana sawa zai kai ka waje kamar haka. Babban abin da ya sa muka yi wannan bidiyon a nan shine waɗanda mutane za su yi register da wannan exchanger ɗin a ba su $8 da wani abu, sai ka ga suna complain cewa $8 ɗin baya fita. To maganan gaskiya a nan, ita wannan $8 nan da aka baka ba wai an baka bane kawai ka cire ta, a'a an baka ne ka yi trading a ciki, wanda idan kana trading ɗin wannan dalan ka 8 ɗin zai dinga girma har ya ƙaru a ciki, wanda in ya haura wannan $8 ɗin kana da daman da za ka iya cirewa. To idan ka register da wannan abun nan ɗin kaga za su baka BNDC ne ƙwaya 200,000. To shine ya kama $8 da wani abu ɗin. Farko abin da za ka fara yi a cikin wannan exchanger ɗin idan ka yi register, ka zo ka yi ƙoƙari ka zo ka yi abun nan verify na account ɗin naka, wato nan wajen kenan inda kuke gani inda aka rubuta earn free crypto ɗin nan. To kaga wannan waje ne wanda kana taɓa shi zai kai ka inda za ka yi verify na account naka, wato normal verify na account naka ko voters card naka ko national ko wani irin ID card. Kawai za ka sa musu number ka ɗauka musu hoton ka tura musu, za su ma verify ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dai bari na nuna muku yadda za a yi a samu kuɗi a wannan site ɗin har ka samu ka yi withdraw. To na farko za ka zo ka taɓa innan nan da kuke gani nan na sama, can saman na tsakiyar nan guri da kuke gani kamar hakan nan na saman nan inda na zana da jan abun nan, to nan za ku je ku shiga kamar haka. To kuna shiga zai kawo muku get free crypto. To kaga ma'ana yadda za ka yi ka samu crypto kyauta kenan. To a farko za ka yi abin da za ka fara yi shine za ka yi inviting na mutane ne, sai ka taɓa wajen invite friend ɗin nan. To kaga inda suka ce reach 5 friends and get 2 onus free. To wannan idan ka yi inviting mutum 5 za su baka onus coins na nasu ƙwara 2. To sannan kuma idan ka yi verify nasu za su ƙara maka. To shi a yanzu a wannan app ɗin ana samun kuɗi ne, ba wai sai onus ɗin nan za ka sayar ba, a'a idan ka yi inviting mutane kana samun kuɗi, kuma za ka yi swapping nashi zuwa kowanne irin coins, ko Bitcoin ko Ethereum, ka kai shi kowanne irin exchanger, either Binance, either Ripple, duk wani exchanger da kake amfani da shi ka je ka cirar. To kaga nan idan ka yi inviting kowanne mutum ɗaya, kaga ga abin da za su baka. Kaga za su baka abun nan BNDC nasu ƙwaya 45,000 da kuma 0.1 free crypto, wato 0.1 USD kenan. To kaga idan ka taɓa wajen view all ɗin nan za ka fahimci duk yadda abun yake. To kaga nan view all ɗin kana taɓawa, to kaga duk yadda yake. In kai inviting na mutum 5 za su baka bonus nasu na onus guda 2. In kai mutum 10 abun nan haka dai za ka karanta har ka je ka samu abun nan ɗinsu. To kaga in ka zanna wajen get referral ɗin nan, to kaga a nan ne za ka samu referral codes naka. Kaga na farkon nan shine link ɗin da za ka dinga tura ma mutane za su dinga yin registration. Sannan na biyun nan shine abun nan shine invitation codes naka. To ka tabbata duk wanda za ka tura mishi ya sa wannan invitation code ɗin. In a gaskiya in bai sa invitation code ɗin nan ba, ba lallai ka samu wannan reward ɗin ba. Sannan kuma wannan abun nan BNDC 200,000 da suka baka ɗin, in ma ka ce ba za ka yi inviting ba a shi za ka samu kuɗi. To shi kuma abin da za ka yi, za ka zo wajen da aka rubuta, za ka zo ka yi staking nashi ne a nan wajen inda kuke gani aka rubuta staking ɗin nan. To wannan wajen kana taɓa wajen staking ɗin nan zai kawo ka waje kamar haka. To kaga ya baka damar duk coins ɗin da za ka yi staking. Amma wannan coins ɗin in kana so sai ka siye su ne a ciki. Kuma wannan exchanger ana P2P a cikinta.
sai ka taɓa kan 200 BNDC wannan. To ka gani? To a nan yanzu in ka yi verify na account naka, kana yin verify na account naka zai baka daman da za ka yi staking ɗin coins ɗin a nan, wanda ka ga sun ce daily interest 0.033 kuma minimum 50,000. Kuma kar ka manta sun baka aƙalla ƙwara 200,000. To a cikin ƙwara 200,000 nan kullum za su dinga baka rewards na ƙwaya 66 wanda da zarar shi ma ya kai 100,000 za ka iya canja shi zuwa USDT ko USDT ka tura shi kowane irin exchanger da kake so ka je ka siyar. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.